Word. Yanda za mu yi ta kenan. I mean, this is how we gonna do it. Wannan shi ne dalilin da ya sa in ke da zafi. Ni suke fita su waya kawo wuta na fi. Anya ba dan matsi a cikin kamar ba kuwa? Wannan ma ta area wannan muka waya baban kagarin nan. Alhaji dan tato bai rake. Wannan tato. Alhaji dan tato bai rake. Haka? Kai. Samu na nan ban sha nan. Na ganka da gargaje ne ai. Gashi. Ya so ga. Dai ba za ka.